Hello? Ango ne? Amarya. Me za a dafa? Kar ki dafa komai, ki dafa shinkafa da wake. To. Yajin ma ni na zo zan daka. To shi kenan. Amarya ba ki laifi. Ji wani wai, me za a dafa kamar ta iya girki? Attarukun da kika sa a miyan jema har yau ina jin zafi a bakina. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.